Assalamu alaikum Washington Rahmatullahi Washington Barakatuhu, a sikan wannan bidiyon, zamu tattauna game da halayen farko na ibadur Rahman da Allah, ya bada a sikan sirachal furkan, ilayin Qur'ani, alamatic haki asi, wa wanda ba sa kira ter da Allah wani abin batawa, ba sa kashrai wanda Allah ya haramta sai da gaskiya, kuma ba sa zina, kuma duk wanda ya kada haka agamu da azaba mai sanani. Sirachal furkan, ayah ta 68, a wannan ayar. Ali ya bayana wasu daga sikan halayen ibadur Rahman. 1. Tawid tauhidit sarkake, ba sa kiran wani abin bada ter da Allah, suna batawa Allah shaika dai, batar da yin shirka ba. 2. Jirmama rayuwa, ba sa kashrai wanda Allah ya haramta, sai da gaskiya, suna mutan da dariya rayuwar da Allah ya bayar. 3. Sabda, ba sa kada alfasha kamar zina, domin suna kiye adninsu da mutan sinsu, wannan shine hali na farko na ibadur Rahman. Mui koyi da su domin samun rahamar Allah, kada kamanda da raba wannan bidiyon, Allah ya saka da alheri.